Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da arzikin marabtar wannan yanayi na damuna a daidai wannan lokaci. Zan ɗan yi wani tsokaci musamman game da wani mawaƙi a kudancin Najeriya, wato wanda ake kira Davido, akan izgili da yayi ga addinin musulunci har da cin mutuncin ibada wadda ake, wato sallah. To, bai kyauta ba kuma bai yi daidai ba, ba goyon bayansa nake ba, ba ruwana da shi, ban ma san shi ba ni in ba a waƙa, ban taɓa ganin sa ba. Amma kun san da sanin mu ma fa muna da laifi, don laifinmu ma ba ƙarami ba, musamman waɗanda suke da dandalin sada zumunci a TikTok ko wani abu. Akwai lokacin da sabon shugaban ƙasa Tinubu kan ya ci zaɓe, aka fito ana ta comedy har da wasa da sallah, ana yi ana ɓatawa, kuma akwai wani malami shi ma ya fito ya yi addu'a, sai wani yake ta juyawa yana anta ja'ala azwajahu la Ahmad Tinubu. To wannan ana roƙon Allah ne. To shi Davido na farko bai yi imani da Allah ba, bai san akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk da zan ce ya sani, kawai shi bai yi dai imani da shi. Don haka mu musulmi mu yi ƙoƙari mu daƙile ko kuma mu toshe wannan ƙofa da take shirin ta fi ƙarfinmu akan wannan abubuwa da ake ta gudanarwa. Domin idan har za a fito ana irin wannan da sallah, to bala'i fa ba mu rabu da shi ba, don za mu ta zama a cikinsa, don bala'i yanzu ma aka fara gani, in dai za a fara izgili ga irin wannan har ana kunna kiɗa ana sallah, kuma wai ana ɗaga hannu ana roƙon Allah, a kunna kiɗa ana sallah kuma a masallaci ma. Mu za mu dage, shugabanninmu na musulmi su sa doka, dukkanin abin da ya danganci za a ci zarafin musulunci ko wani abu wanda kafirai za su gani har su ɗauko su yi mana irin wannan, a yi masa doka, duk wanda ya yi ga hukuncin da za a masa, za mu ji sauƙi. Shi Davido muna Allah wadai da wannan abu da bai kyauta ba. Na gode, assalamu alaikum.